saurayina ne yake son dai kashe. To fa, ka ji fa mai sauraro, wai saurayinta na yunƙurin kashe ta. Anya kuwa akwai wannan soyayya? Karkata muka bi ni masoyi, karkace in bar shashaye. A yunƙurin tashar mai talla TV, da ganin ta kawo muku sahihan labarai masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da faɗakarwa. A yau mun ci karo da wannan matashiya. Ko me ya faru? Ku biyo mu ku sha kallo. Sunanki? Khadija Ahmed. Ga ki a fadar sarkin Hausawa me ya kawo ki? Abin da ya kawo ni ce ta rayuwa na ya kawo ni. Saurayina ne yake son ya kashe ni. Waye saurayin naki a sunansa? Abba Ido. Eh? Abba Ido dan Kano dan Rimin Keɓe. Me ya haɗa ku da yake so ya kashe ki? Abin da ya haɗa mu da shi yake son ya kashe ni. Mun kai shekara 7 muna tare. Har gobe ina masa magana akan ni aure nake so na yi. Na je gida, na dawo bai tura ba. Na je gida, na dawo bai tura ba. Ni ya haɗe da ce kafin Hausa ne ni, 'yar Jigawa ne ni. Na je gida, na dawo bai tura ba. Na ƙara zuwa, na dawo bai tura ba. To yanzu sai na zo nake dan wani uzuri na haka ina son samu kuɗin moto na tafi Nijar garin mamana. To sai ya nuna ai na bari zai bani kuɗin moto. Sai ya ce min na bari zai bani kuɗin moto. Sai nake in na fita haka irin yawo na haka ni da kawaye na gidan wasa na dan haɗu da wasu 'yan samarikan mai 10,000 mai 20,000. To da na ga dai ina ya mace wanda nake gari dan shi bai neman mun makwanci ba abadan zo bakin titi na kwana ba. Sai nake kama hotel 10,000 15,000 nake kwanciya. To jiya sai irin ya fama ni a hannu bani da lafiya muna wasan banza dama mun saba mu shirya. Sai na faɗi sai na ce mishi ya ka je ka kama mana hotel tunda dai gashi na fama hannuna. Sai ya karfa sai je kama mana lojin din yan shaye-shaye. Na faɗa masa in dai kama wannan gurin sai mun yi faɗa da shi yana tare da abokanansa. Sai ya ce ai babu matsala. Na zo duba shi a kofan gidan wasa gidan Miss Bahu ban kalle shi ba. Sai na tafi can ɗaki dama ina tunanin ko ya tafi. Na je na same shi a kwance ɗakin kace-kace na ce a'a to ya za a yi ina ya mace a ce na kwanta da ɗa namiji. Ɗaki da datti haka ai sai tunanin ni ma kamar irin useless din nan ne. Sai na ce a'a bari dadi in wanke kafana. Inda wani kayan makeup ma na yi makeup duk da ɗakin da datti dai a gida ma mun saba kwanciya a cikin datti. To sai na wannan sai ce shi ina in na fita waje zai yi mene sai na fita waje na ce wallahi ina ya mace ba zan taɓa kwanciya da ɗa namiji kafanka ya fi nawa kyan kallo ba saboda kar ka kaskanta ni. Sai na fita waje na wanke kafana da na fita na wanke kafana sai zo zai fita sai na tara kofa na ce haba dadin me yayi zafi na ce tunda ba za ka kwana a nan ba. Na ce masa to tunda ba za ka kwana a nan ba yanzu yanda da abu ɗaya ne ka anso kuɗin ɗakin nan sai na tafi gida na je na kwana. Dama kuɗin ɗakin nawa ne? Kuɗin ɗakin dama ni nake kamawa. Saboda nawa ne ake kama kuɗin ɗakin? 5,500 na bashi. Wace ke kika bashi ya je kama ɗakin? Ni na bashi kullum ni nake kama mana. Ke yana kike samu kuɗi da kullum kike kama muku ɗaki? In na samu a gurin wasu samarika na haka in na fita ko gidan wasa ko haka yawo na dan samu to bai kama min makwanci ba ina ya mace ba dan zo in kwana a waje ba. Me da me kike sha? Babu abin da nake sha wallahi. A bakin ki nan me da me kike sha? Wallahi babu abin da. Kace faɗi gaskiya ko in sa tambaye ki me da me kike sha? Sigari kawai nake sha kuma shi ma ba everyday ba. Me kike sha? Sigari kawai nake sha chocolate kuma shi ma ba everyday ba sai na ga na ma ba. Me chocolate? Wani abun wannan ne dai kamar nawa na ma babu abin da nake sha still kawai na. An ce saurayi yana sayar da kayan shaye-shaye ayus wiwi da sauransu gaske ne ko ƙarya ne? Da gaske ne. Yanzu me ya haɗa ku har ya zo yana dukan ki? Abin da ya haɗa miki na akan na ce masa bari in wanke kafa na ya tare ni ya kama duka na sai da ya sumar da ni a cikin ɗaki. Na rasa inda dan ɗora rayuwa na kullum yana addaba na da faɗa. To sai na fito ko bai kyale ni na fita daga gidan ba. Sai ya ce su masu karɓan kuɗin hotel su tura ni a cikin hotel. Su sani a motar 'yan sanda ai kuɗin sa ne. Ni fa wani ba masa magana ba ya kama hannuna. Ke me yasa ba za ki rabu da shi ba tunda baya son ki har yana sa 'yan sanda? Na rabu da shi. Ya dinga bi na kenan. Gida na sha tafiya gida a kansa. Wallahi ba laifin ya bane laifin sa ne. An ce kun kwana a gurin yan bijilan yan wantas gaskiya ne ko ƙarya ne? Mun kwana a gurin yan wantas. To me kuka yi ha aka kai ku aka roye ku?
wallahi kawai sun same mu ne an tara mai mutane akan zai karbi kuɗin daki da na ce mishi karɓan mun kuɗi na tunda ba kwanani ɗaya ba. Sai aka tara mutane, bayan an tara mutane sai aka ce ai yanzu kawai abu ɗaya ne na hau moto. Bayan na hau moto sai na ce mishi amma ka ci amana na, ina ya mace baka aure ni ba, baka neman mun masauki ba, wani namiji ya zo ya ɗauki kuɗi saboda yana ganin mutunci na ya bani in kare mutunci na, sannan ka karɓi kuɗin kai ta duka na. Yan hatta sun ce kin zazzage su bijilan ba wanda baki zaga ba, me gaskiya? Ba zan ce ni yanzu in nace ban zage su ba za su ce ƙarya ne, amma kuma ni ban zage su saboda ba ni da rashin kunyan da ina ya mace dan kaskantar da kai zan kalli idon namiji da kirjinsa in zage shi. Saboda yinki ne kun samu matsala ya biyo hanya yana dukan ki, kin kawo ƙara gurin sarki, me kike so a yi miki? Ni yanzu sarki ya ceci rayuwa na, duk hukuncin da ya ga ya yanke akan ni yanzu ban isa ce ga su hukuncin da sarki zai yanke mun ba saboda ya ceci rayuwa na, ban isa na ce ga hukuncin da za a yanke ba, sai dai Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan rayuwar ta bariki da kuke yi, kin san abu ne mai kyau ko kin san abu ne mara kyau? Wallahi abu ne mara kyau. To me kike fata akan wannan rayuwar barikin? Ni dai kullum dai ina roƙon Allah ya yaye mun wannan masifa, ni ba shaye-shaye ba, ni ba neman, ni ba kun maza ba, har kawai kaddara. Ni dai ina fata Allah ya yaye mun, kuma ko yanzu wallahi ina da kuɗin moto, ko shekaran jiya sai da muka yi da shi akan ya nema kuɗin moto ya bani ya ma cika mu wuce gida, sai ya ce mun sai na bari sai ya ga dama. ‘Ya'yan musulmai kuma ‘ya'yan Hausawa daga jihar Jigawa zuwa jihar Kano, amma yau ga halin da aka same su a ciki. Shin kuna ganin laifin wane ne? Sakacin iyaye ko kuwa sarari da al'ummar gari suka yi da al'amuran matasa? A ƙarshe dai, za ku iya ƙarfafa mana gwiwa a wannan tasha ta hanyar commenting, sharing da ma subscribing. Domin Mai Talla TV, ci gaban al'umma. Mun gode.